wannan fa'ida ne mai girma na samun ijaba akan dukkan bukata alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bil uqad wa tufriju bil kurab wa tuqda bil hawaij wa tunali bil ragaib wa husnul khawatim wa istasal kama bi wajhil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma lahu lak salatan tabtahu lana abwaab ar-ridha wa at-taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wa at-ta'sir wa takunu lana bi awli wa nasira anta waliyyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haduwa wannan channel lamu mai albarka na Jahibul Asrar. Yau mun zo muku da wannan fa'ida da wannan sufuri guda uku wanda ba wanda zai rike su akan wata hajar shi face Allah ya biya mai wannan bukata ta shi alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan sufuri tsabar girman su da koda mutum sura ɗaya mutum ya rike yayi tawassuli da ita akan biyan wani bukata ta ishe shi, to bare a ce ma ya hada su su uku. To wannan fa'ida ne da ake bayan sallar asuba akan duk haja da mutum yake da ita bukata bayan sallar asuba kafin dai ma mutum ayi sallar asuba ya samu yayi raka'a biyu da niyan biyan bukata. To bayan yayi sallar asuba sai karanta suratul fatiha til kitab kafa 21 alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim zuwa karshe kafa 21, sannan yayi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati da kowace irin siga ta salati kafa 100, sannan ya karanta suratul sharhi ma'ana bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak zuwa karshe kafa 70, sai ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa 100, sai sake karanta suratul yasin kafa 2 ko kafa 3 ima annabi salati. To insha Allah karke wannan sirri bayan asuba duk bukatar da yake damunka alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bukata ta zo karshe alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Madamar mutum duk abin da zai yi akwai cikakken yaqini akan Allah zai biya mai bukatan shi. Wa dum tun firi ayatillah wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ali tayyibin at-tahirin wa salamu alaikum wa rahmatullah.